Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro. Sai kuma gamu da bayani akan amfanin albasa guda 13 ga rayuwar dan adam daga wannan channel nan mai suna komai da ruwanka MMY. Hakika albasa na da tsohon tarihi duba da yadda al'umma ke amfani da ita a harkokin abincinsu da kuma magani. Masana sun yi ittifaƙin cewa albasa na da wasu muhimman sinadarai da ke taimakawa wajen gina jikin ɗan adam. Baya ga haka, sinadaran da albasa ke kunshe da su na da tasiri kan wasu cututtukan jiki. Shekaru da yawa da suka shuɗe, al'ummomin duniya daban-daban ke amfani da albasa don magance cututtukan da ke samun su, kamar ciwon sanyin ƙashi, mura, ciwon makogwaro da gaɓoɓi da sauransu. Ganin yadda albasa ke da amfani ga lafiyar ɗan adam, muka ga dace a wannan ainihin shiri namu mu kawo muku amfaninta guda 13. Amfanin albasa na farko shine amfanin albasa na ɗaya shine maganin tari, mura ko ciwon makogwaro. Daga cikin amfanin albasa ga ɗan adam akwai maganin sanyi, mura ko ciwon makogwaro. Duk wanda ke fama da ɗaya ko duk ciwon da muka zana a wannan lokaci, musamman wanda ke fama da tari ko mura mai tsanani, ya nemi man albasa cikin babban cokali guda 9 da zuma babban cokali guda 9. Sai ya zuba man albasa cikin zumar, ya gauraya sosai. Daga nan sai ya samu mazubinsa mai tsafta kuma mai murfi, ya adana, ya rinka shan cokali 3 a kullum, wato safe, rana da dare. Insha Allah za a dace. Amfanin albasa na biyu shine maganin zafin fitsari. Ana amfani da albasa don magance matsalar fitar fitsari da zafi. Ga mutumin da ke shan wahala wajen fitar fitsari, ya nemi man albasa, ya hada da zuma mai kyau, ya nemi tsami, ya gauraya, ya tabbatar sun gaurayi sosai. Sai ya dinga sha sau 2 a rana, ma'ana da safe da yamma. Sannan kuma ya rika shafa man albasa a jikin marasa. Amfanin albasa na 3 shine maganin sanyin kashi. Albasa na maganin sanyin kashi. Duk mai fama da wannan matsala ta sanyin kashi sai ya samu albasa, ya dafa ta, ya zuba man zaitun a rika dumama wa wajen da ake jin, wato a rinka dindima wajen da ake jin ciwon. Sannan da zai dai kafin ya kwanta barci sai ya shafe wajen ciwon da wannan haɗin. Sannan kuma ya rinka sha da safe. Haka za a yi har tsawon kwana 7. insha Allahu za a dace. Amfanin albasa na 4 shine maganin maruru ko kuraje. Hakan nan, daga amfanin albasa ga lafiyar mu har da maganin kuraje ko maruru. Yadda za a yi shine a samu albasa, a kirɓata, sai a hada da man zaitun, a dafa, ake wanke maruru ko kurajen. Bayan an kammala wankewa, sai a shafa man zaitun a gurin. Amfanin albasa na 5 shine maganin zubar gashi. Ina matan da ke fama da zubar gashi, sai mu ce kayanku ya tsinke a gindin kaba, saboda za ku iya yin amfani da albasa domin magance wannan matsala. Duk matar da ke fama da zubewar gashi, ta samu ruwan albasa, ta hada da man simsim da kuma garin bakadunas, ta dinga shafawa kanta da shi, ta tabbatar ta gane kanta tun daga matsirar gashinta. Za ta yi haka a kullum kafin ta kwanta barci. Idan gari ya waye, sai ta wanke da ruwan ɗumi. Haka za ta yi har tsawon mako guda. Da yardar Ubangiji za ta samu biyan bukata. Amfanin albasa na 6 shine maganin lagwada. Amfanin albasa ga lafiyar ɗan adam ya hada da tasirinta wajen maganin kurajen lagwada. Idan mutum na fama da wannan matsala, sai ya samu ruwan albasa, ya hada shi da ruwan kal, a saka a wajen, a daure. Sai bayan kwana 1 ko 2 sai a kwance. Idan bata cire ba, sai a maimaita har sai ta cire. Allah ya sa mu dace, amin. Amfanin albasa na 7, maganin ƙarfin mazakuta.
masana sun nuna cewa daga cikin amfanin albasa ga lafiyar mu akwai maganin karfin maza. Ga mai son ya amfana da wannan fa'ida ta albasa sai ya samu kofi ɗaya na ruwan zuma mai kyau marar haɗi da rabin kofi na ruwan albasa, sai ya zuba a cikin tukunya ya ɗora kan wuta. Idan ya fara tururi sai ya sauke, sai ya rinka shan babban cokali ɗaya sau 3 a kullum. Amfanin albasa na 8 shine maganin amosaninka. Har ila yau daga cikin amfanin albasa ga lafiyar ɗan adam har da maganin amosaninka. Duk mutumin da ke fama da amosaninka sai ya samu ruwan albasa ya hada da man simsim da kuma garin bakadunas ya dinga shafe kansa da shi, ya tabbatar ya game kansa tun daga matsayar gashi. Zai yi haka kullum kafin ya kwanta barci. Idan gari ya waye sai ya wanke da ruwan dumi. Haka zai yi har tsawon mako guda. Da yardar ubangiji zai samu biyan bukata. Amfanin albasa na 9 shine maganin daji wato kansa ta fata. Ana yin amfani da albasa wajen maganin ciwon dajin fata. Idan mutum yana fama da wannan matsala sai ya samu ruwan albasa da garin hulba da karamin cokali na farar wuta. Zai haɗa ruwan albasar da garin hulba da kuma farar wutar waje guda, ya gauraya su, sai yake shafawa a wajen ciwon safe da yamma tsawon mako 2. insha Allahu za a dace. Amfanin albasa na 10 shine albasa na taimakawa masu ciwon sikila. Daga cikin irin amfanin albasa ga lafiyar bil'adama akwai taimakawa masu fama da cutar sikila. Idan mutum na fama da wannan matsala ta sikila sai ya rika yanka albasa tare da ganyen zogale yana ci, insha Allah zai samu saukin ciwon sikila din. Amfanin albasa na 11 shine albasa na inganta lafiyar jikin dan adam. Bayanin masana ya tabbatar wato kan yadda albasa ke inganta lafiyar jikin bil'adama. Duk mutumin da ke fama da matsalar karancin jini ya yawaita cin albasa, insha Allah jikinsa zai yawaita, wato jininsa zai yawaita. Amfanin albasa na 12 shine albasa na taimakawa mai ciwon siga. Mai fama da ciwon siga zai iya amfani da albasa don samun sauki, musamman a yayin fitar fitsari da yawa cikin dare. Saboda haka duk mai fama da yawan fitar fitsari sakamakon ciwon siga ya nemi albasa mai kyau ya rika yankawa kullum yana ci. Idan Allah ya so sigansa zai sauka kuma zai daina yawan fitar fitsari. Amfanin albasa na 13, albasa na maganin kwarkwata. Amfanin albasa ga lafiyar dan adam ya hada da maganin kwarkwata. Duk matar da ke fama da kwarkwata sai ta samu ruwan albasa ta hada da man simsim da kuma garin makadunas ta dinga shafe kanta da shi. Ta tabbatar ta gani kanta tun daga matsayar gashi. Za ta yi haka kullum kafin ta kwanta bacci. Idan gari ya waye sai ta wanke da ruwan dumi. Haka za ta yi har tsawon mako guda. Da yadda ubangiji za a samu biyan bukata. To masu sauraro, a takaice wannan shine ainihin amfanin albasa guda 13 da ainihin muka samu damar kawo muku daga wannan channel namu mai suna komai da ruwanka MMY. Da fatan za a rinka jarabawa. Allah ya samu dace. Wassalam, huta lafiya, sai mun haɗu a shirinmu na gaba.